Assalamu alaikum mai sauraro, kasida daga bakin Aminiya, sha sauraro lafiya. Salamu alaika ya matsirar bayi, dare ko babu annabi na ba za ni barka ba. Salamu alaika ya matsirar bayi, dare ko babu annabi na ba za ni barka ba. Kai da saka abin biya wanda ka kage duniya ya dana zara bai cikana ba za ni barka ba. A kalmar Mustafa annabi kai anbiya ba gumbatuluna na ba za ni barka ba. Bai kima da azama ban fikira gaban balaga in yi bai cikana ba za ni barka ba. Yau bai ci gurin matirar bayi abin zai na ba shugaba na mun zo abin yaba. Salamu alaika ya matirar bayi, dare ko babu annabi na ba za ni barka ba. Rabi dubin salatuka kai gare shi mai maka wani zan farin ciki na ba za ni barka ba. Rabi kasa Imam Ali sarki ga munzali mai kaunar daro ka barna ba za ni barka ba. Rabi kasa da Fadima kofa ta rahama kakar sai ya da su kaina ba za ni barka ba. Rabi kasa Imam Hassan da Husaini da dukkan sirfa usansa shi ne ke sare ci gaba. Salamu alaika ya masirar bayi, dare ko babu annabi na ba za ni barka ba. Shakti jani sadasi har jilani sadasi in yasgau su mai gidana ba za ni barka ba. Shauta ai musa da shi shehu na musa sa da shi shehu na kyauta na da kauna ba za ni barka ba. Sharif Farufin Hashima Sharif Sagirin Fadima mai Fadimi ya koya nuna ba za ni barka ba. Yarda da ni daren ƙayyima baiti dare ko babu annabi na ba za ni barka ba. Salamu alaika ya masirar bayi, dare ko babu annabi na ba za ni barka ba. Kadarin saman sama ya ba ga Fadima kadai rabana ya nuna ba za ni barka ba. Yadda gardama mai kabaki na rahama larabi wa nabina ba za ni barka ba. Kurshi wa hashimi mai tsalafi na wasali dan Abdullah dan Amina ba za ni barka ba. Kai ne sila na samar bayi da kai ne rabana ya kulle bai yi kamar ka ba. Kau da tantama ya abba ga Fatima yarda da duka bai cika na ba za ni barka ba. An gida an biya an gama dole zuwa sallama kai ne ke raba da janna ba za ni barka ba. Gani da ni na tsunduma ni ta yi ina zuma suka daɗe ni so da ƙauna ba za ni barka ba. Cincin da hana haɗo kayana a gidan sai fa'unan na tare jur'ar su zai raba. Gabar isa tun ba ma batun isa suke sai ta hankali na ba za ni barka ba. Dai ga su an gama yayaye ga Fatima suke kau da duka barka ba za ni barka ba. Dukkan mai bida ya zo su yi mai arin gizo haske ne ya zungudana ba za ni barka ba. San su kaɗai ake tafa man tsere